Okay. Nice, did it. Nagam bebe nang akan titi. Excuse me. Just 1 minute. You get 50 kg like cementy. I know if you pass you CBT. So, tak itakulani. Stiari, tena juyani. Tasa ana mundaria ana nunani. No be hausa, kuma no be fulani. Menene sunen kitace muka duba. Tana feeling fly saboda tasa kabuba. Up and down, haka muka ita zuwa. Ina ta zuban flows kaman ruwa. To, baya na shawo ta kanta. Sai ta ce wen irike jakanta. Da na matsa gaban ta, sai na ga hannun madukanta. Bata fita sai da mota. Me mota ma a jabota. Ita tai chilling da eko kuma ta san tibin. Wera banta da machine tun 2010. Bansa renu wayo. Seka che kinyo shayo. Kode kinyo shayo ne. Kuma mana ta san. Koya ya na ya san. Abokaina ma sun san ni. Ko baba na ya san. Kuma mana ta san.